Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Yau za mu kawo muku application wanda zai rinka lissafa tasbihi direct kamar yadda tasbihi yake muke amfani da shi na lissafi. Yana saving din lissafin da mutum ya yi ya shiga ma wani lissafin na tasbihi kamar yadda duk za ku gani za mu nuna muku. Sannan yana da fitila ko dare ya yi ko akwai background kuma a cikin shi. Sannan ana iya kunna vibration, duk taɓawa mutum zai rinka jin vibration a hannun shi. Insha Allah in kuka biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe za ku ga mu ɗauke da wannan bayani. Ku danna alamar subscribe da share da like. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka ga application din gashi nan da alamar tasbihi, sai mu taba shi mu shiga cikin application din kamar haka. So gashi nan application din asalin cikin shi gashi nan yazo da abubuwa hudu a sama. In muka daddanna yanzu za mu yi amfani da na biyu, ba za mu taba alamar star ba. Gashi nan zai kunna vibration, za mu yi amfani da shi yana vibration. Ga na ukun nan shi kuma zai dauke, zai rage hasken. Shi kuma na hudu zai canza asalin structure din application din, zai canza kala shi tasbihin zuwa kalolin da muke so. Shi ta haka za mu yi amfani da shi. Ga save nan yanda za mu yi add to list, za mu yi saving din zikirin da muke yi ko addu'ar da muke, saboda maybe za mu dora a nan gaba. Shi a haka za mu iya ma continue mu ci gaba da amfani da shi. Daɗin application ɗin kenan, yana da advantage sosai, ba kamar ragowar ba in ka fita ka lissafin ya dawo baya. Gashi nan mun ci gaba, to muna taɓa save again ga nan zai ce ya ƙara rikewa, kuma akan wancan ba wani saving yi daban ba. Sai mu clear ɗin shi, sai mu sake, yanda zai iya ba mu dama mu saving ɗin application a tasbihi daban-daban kala-kala a ciki. Kamar yadda wancan yake, duk wa'annan in muka taɓa haka za mu ci gaba da amfani da shi. Shi ma sai mu zo mu taɓa alamar saving mu ga yanda zai ba mu gaba ɗaya. Bari mu rubuta subhanallah, shi dai mu saving ɗinta ita ma a ciki, za ta je ta haɗe da wancan save. Gashi nan ga su nan, ga ya Allah ga subhanallah. To za mu iya continue. Gashi nan mun ci gaba da ya Allah din nan yayi continue. Subhanallah din ma za mu iya yin continue, za mu iya saving da yawa a ciki. Ta haka za mu yi amfani da din nan, mu yi kokari mu mallaki wannan application din a cikin wayoyinmu, musamman wannan wata da ya taho mai albarka mai falala na watan azumin watan Ramadan. Zai taimaka mana mutuka yayin da muke rike da wayoyinmu, ba mu ta kallon wayoyi ba. In za mu ji tafsiri, to in kuma za mu yi tasbihi ne, shi ma duk ya ba mu dama. So yana da kyau mu yi downloading din wannan application din saboda amfanin shi. Insha Allah za mu rinka kawo muku shirye-shirye akan irin wa'annan application masu amfani wanda za su taimaka wa jama'a musulmi. Ko za mu ajiye link din application din a description din mu na YouTube channel. Duk wanda ya kalli bidiyon da Allah ya danna alamar subscribe, ya like, ya share, ya tura abokan shi. Mun gode.